mutane su san waye ubangijinsu sannan da abin da ke yiwa ba shi amma tun da muka samu raunin sanin Allah to duk wasu musibu tashin hankula da firgita da bida kuma ita ibada Allah shi kare abinda kuka sani babu da za ka yi ibada tauhidi bai inganta ba Allah ya rushe ta ba wani malami ko a ina yake zai tabbatar maka ibada ke bayan tauhidin ka ya lalace sannan ce a ta ibada ka lalace wannan ba gaskiya ba ko da ka yi kokari mu sanar da mutane waye mu ji tsoron Allah ka kona al'amari shugabanni da malamai sauran talakawa kowa ya kiyaye hakkin Allah dora ka sa wajibin mu ne mu tsaya mu duba mu waɗannan musabbu da muke kai da kawo su dare mu da rana da kowane lokaci wallahi mu jawo da aka ta'a za mu yi kokari mu dawo mu san waye Allah mu koma ga Allah bisa gaskiya tsakanin mu da Allah